Hamshakin mai kuɗin duniya mamallakin Microsoft Bill Gates ya bayyana sakin Milanda a matsayin babban kuskure. Bill Gates ya ce Milanda ta taimaka masa ya samu cimma kalubalen nasarori kuma ita ce ta rika kula da mafi yawan ayyukan gida. Rabuwar auren ta taɓa rayuwar Bill Gates sosai, amma ya ce yanzu yana samun farin ciki kuma suna haɗuwa da Milanda lokaci zuwa lokaci. A wata hira da ya wallafa a ranar Asabar 25 ga watan Janairu, tsohon shugaban Microsoft ɗin mai shekaru 69 ya bayyana burinsa na samun aure mai ɗorewa irin na iyayensa. Jaridar Times of London wadda ta wallafa hirar kuma manyan kafofin watsa labarai suka wallafa ciki har da jaridar Daily Mail ta rawaito Bill Gates yana cewa ya sa Milanda ta zama mai nutsuwa fiye da mahaifiyarta, amma dukkan ya ce ya fi iyayensa ɗaukar lokaci tare da yara, amma Milanda ce ke gudanar da mafi yawan ayyukan gida, yana mai cewa sun rayuwa mai daɗi sosai. Bill Gates ya imanin cewa akwai wani abin ban sha'awa a gudanar da rayuwar samartaka tare da mutum ɗaya, musamman idan ka samu rabo a tsakani. Lokacin da Milanda suka haɗu ya samu nasara sosai, inda ya ce a wani lokaci bai shahara ba, amma babban nasarar ta same shi ne a lokacin da suke tare. Don haka ta kasance tare da shi a lokacin daɗi da wahala. Lokacin suka rabu ya ce lokacin da suka rabu ya shiga maiwacin hali. Rarar da Augusta ciki har da mawaki kuma jarumi Babacci Nedu da wasu mawaka da jaruman fim sun nishadantar da mahalarta taron. Taron ya ɗauki shewa da kururuwan mutane a lokacin da mawaki Rara ya fara rera waƙar da ya yi wa gwamna Raɗa mai taken Gwagwaran Katsina Fari Dogo. Ministan harkokin kasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya fito ya kare yawan tafiye-tafiye da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake yi. Yusuf Tuggar ya bayyana cewa tafiye-tafiyen da Bola Tinubu yake yi suna da amfani wajen kulla alaka mai kyau da shugabannin kasashen duniya. Ministan ya nuni da cewa a tafiya ɗaya kawai da Tinubu ya yi ta jawo wa kasar nan masu zuba hannun jari har dala biliyan 2 da kasar Brazil. Ministan harkokin kasashen wajen Najeriya Tuggar ya yi magana kan tafiye-tafiyen da shugaban yake yi. Ya ce shugaba Tinubu ke yi zuwa kasashen waje, inda ya ce dole ya ƙara yawan waɗanda nan tafiye-tafiye domin amfanar da ƙasar a halin da take ciki a yanzu. Tuggar ya bayyana wannan ra'ayi ne a yayin wata tattaunawa da tashar Channels TV a shirinsu na Politics Today wanda aka yi a yammacin Lahadi. Ministan ya kare tafiye-tafiyen da shugaban ƙasa Tinubu yake yi. Yana mai cewa abu ne na al'ada ga sabon shugaba ya nemi da marmari da kuma karfafa alaka da shugabannin duniya. Ya kuma kara cewa idan kwatanta da abin da kasar ta samu daga waɗannan tafiye-tafiye, shugaban ƙasa yana da buƙatar ƙara yawan zuwa ƙasashe daban-daban, inda ya ce ba adalci ba ne a irin wannan hukunci saboda gwamnati ce, domin an rantsar da shugaban ƙasa ne a shekara ta 2023. A yanzu ana ganin shugaban a sabon shugaba dole ne ya hulɗa da takwarorinsa na ƙasashen duniya domin gina dangantaka mai karfi. Ya ce za a iya ganin amfanin waɗannan tafiye-tafiye, misali kamar tafiyarsa zuwa ƙasar Brazil da ta jawo masu zuba hannun jari na biliyan 2, inda ya ce dole su ƙara yin tafiye-tafiye a nan gaba. An shiga tashin hankali a garin Neja da nakiyar ta tarwatse a wani gida. Wani abin fashewa ya tarwatse a gurin haƙar ma'adanai a Sabon Fegi, ƙaramar hukumar Mashegu, lamarin da ya jawo asarar rayuka. Rundunar 'yan sanda ta ce fashewar na da alaƙa da tarwatsewar nakiya da aka ajiye a wani gidan zama don ayyukan haƙar ma'adanai. Sarkin yankin Muhammad Baiwa ya yi kira ga kwantar da hankali tare da neman a ladabtar da masu ajiye nakiya a gidajensu. 'Yan tawaye a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce sun karɓi iko da birnin Goma da ke gabashin ƙasar, amma gwamnati bata tabbatar da ikirarin ba. Mazauna Goma sun wallafa hotuna da bidiyon yadda mayakan M23 ke sintiri a titunan birnin bayan dannawar da suka yi Goma tare da cin galaba kan sojojin Congo. Dubban dubata farar hula ne suka tsere daga birnin Goma a jiya Lahadi zuwa garuruwa makwabta. An ɗauki sa'o'i ana musayar wuta tsakanin sojojin Congo da 'yan tawaye. Rahotanni suka bayyana cewa titunan birnin mai hada hadar jama'a sun yi tsit babu motsin kowa. Wannan na zuwa ne bayan ministan harkokin wajen Congo ya zargi Rwanda da kaddamar da yaki a kasarsa ta hanyar tura sojoji iyakar kasar domin taimakawa 'yan tawaye M23, zargin da Rwanda ta musanta.
Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga rundunar 'yan sandan Najeriya su dinga amfani da kwarewa da kaucewa bayanan da ka iya tada hankali yayin gudanar da ayyukansu musamman a jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hakan na zuwa ne bayan damuwar da aka nuna kan sanarwar 'yan sandan jihar Kano na yiwuwar za a kai harin ta'addanci a jajiberin bikin Maulidi da mabiya ɗariƙar Tijjaniya suke gudanarwa a duk shekara da aka shirya a filin wasa na Sani Abacha da ke jihar. Kwankwaso ya bayyana haka a shafinsa na X inda ya kara da cewa taya mabiyan ɗariƙar Tijjaniya da gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf da Sarki Sunusi Lamida Sunusi na biyu kan nasarar yin taron Maulidin lami lafiya. A makon da ya wuce ne dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da sanarwar gargaɗi kan barazanar kai harin ta'addanci a jihar da buƙatar a dakatar da bikin Maulidin da yake tara dubban mutane daga sassan jihohi da makwabta.